Yanzu abin da nake so ki kwantar da hankalinki za a san yanda za a gyara shi. Ya gyara me? Ya kudi nake na waste din shi. Allah ke tawo yawan LSV da Allah zo karban. Yake fa ke me yake faruwa? Tambaye shi. Ta ce mun tana so ta sai a tamfara yadi da shaddodi da jakunkuna. Sai na ce ta je fakafaka.com. Ta ce sai ta. Shi ne wai ta to ta ce mu wai kayan ba quality. Kai bigi waladin kai me fakafaka.com. Ku ga inda za ku je ku samu kaya yanzu nan reliable one a hausaroom.ng. Ha Allah ga hausaroom.ng yanzu nan kun yi login ku yi register anan za ku je ku samu kaya masu kyau if you want to sell or if you want to buy guarantee ba wani matsala nan ne ake haba ne wani fakafaka.com kuma hausaroom.ng kar ku manta ku je ku yi register da su har yanzu suna yi ka je na saka da matsala kin ji dai an ce miki agora lesbi Allah ya saka da lari hausaroom.ng go eh ko na magana ne babu je ka Allah ya samu dace.